zatin shayadin wa a'udhu bika rabbi ay yahdurun amin baban gida hadda mai fada wassalatu wassalamu ala rasulina wa nabiyyina muhammadin sallallahu alaihi wa sallam amma ba'd assalamu alaikum ya jama'atal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat muna cikin suratul naml a aya ta 36 kamar yadda malam abdul mumin inda bai karanta yau nawa ga wata 25 ga watan biyu shekara ta 2022 24 ga watan ba za sai rabiu sadi ba 22 ga 4 ga watan rajab hijira na 1443 ina malam zakari naka kamar shi to yace falan ma jaa sulaimana kaji shine makulubi lokacin da hadaya ta iso wajen sulaimanu kaman kai ne kana fada da mutum kana fada kana fada sai ya turo ma dawaki 5000 da kuma daloli da kaya kaga magana ta kare ga wanda ba Allah ya fuskanta ba shi kowa Sulaiman kale sai yace atumid dunani bi malin mu ma za a kara mana kudin ne o za a kare mu da kudi mu za a gaya wa kudi atumid dunani bi malin mu ma za a kare mu da kudin ne fama atani Allah khairum mimma ataku abinda Allah ya bamu na annabci da ilimi da daukaka ya fi kudin da aka baki balantum ku dai bi hadiya ku da laikautan ku ne tabra kuna kuke farin ciki wannan ba shine manufa na bane Sulaiman ilayya ilayya balana hadiyan lahum bi junudillahi balalahum biha dukiyarsa idan ka karbi dukiyarsa ya san mutuncinka ya fadi shikenan kuma sai harka ta yi daidai ka kula da karatun ko ina kula muku da wani malami banda gumi nan kusa wani malami dan garin mu malam Musa anna ya taba wurin sa yace yana son kayan sa ya kama an rike sai malam Musa yace ka je za a saki kuma shi yana koma Lagos kaya sai ya samu sai ya dawo da kudin irin na jiya wajen miliyan 10 a kaya da kansa yazo ya fadi ga malam Musa ya ce abin nan da ka fada Allah ya yi fa gashi sai ya ce mu ba mu maka dinka ba mu kudin ka bane muna so ka gane addinin musulunci addinin gaskiya ne in zaka musulunta ka musulunta amma kudin ka tabbata shi almajirai irin su dan gumu da suke kewa wurin su malam Aminu hankali ya tashi kuma da yake ya san su ya raka shi har ya shiga motar sa ya ta Allah ya ga malam Musa Allah ya ga malam Musa da mu bakan kuma bakan ne 100% kan 100% yace irji ilayhin juya kai tsuntsuwa zuwa gare su ka je ka fata labari ka gaya musu fala nahtiyannahu zanta wa musu ne Sulaiman bi junudin da wani runduna laqibala da mun fa'in da za a fuskanci runduna laqibala da inda duk aka zo ma wannan runduna za ta yi maganin su kuma wala nukhrijannahum zamu fidda su
min ha daga barin birnin su ajillatan kalma matan nan ya dawo za su fito a katsa a fitar su a kaskance hal wa hun sagirun suna kaskanta to zamu walakanta maganan hadaya mu ba ma bukatan hadaya in qala ya ayyuha al-malau ayyukum ya adini bi harshiha أيكم يأتيني بحرجها قبل أن يأتوني مسلمين قال سليمان يجي يا أيها الملأ جماعة كما ترون يا أيها الملأ ترون جماعة أيكم تاج أيكم وانين daga cikinku yattini zai taho mun bi arshiha da gadan nan naka kun ji tsuntsu ya bada labarin gadan to ina son kafin ta iso gadan nan ya iso maganan gadan nan ne ina bukata shi ba gadan kwanciya da kujera gadan mulki ne qabla an yatuni kafin ta taho mun musulmi na musulmi domin in ta taho musulmi wannan gado ya haramta garam in ta kawo ta musulunta ai gado kayan ta ne to kafin ta musulunta mu kwato shi ganima no to motivo qala ibrahim min al-jinn ana atika bi mamra'u tawwa min mahamin emana wa inni 'alayhi laqawiyyun amin ba aminu kai ba ba aminu kai ba qala wanda yaga zai iya yi ibrahim min al-jinn kai ibrahim ba ibritum min al-ins ba ibritum min al-jin yace ana azika bi ni zan zo maka da shi kajin wannan turki ni zan kawo maka shi zan ce kai za ka kawo maka shi ka san ba kai harka da soja akan mutum goma sai a ce mutum daya a soja zai zo da su an san wai zai iya kawo su wani ma da ya ce zai je kawo shi za ka zauna ni wasa ka dai kala ibritum min al-jin yace ana atika bihi ni zan zo maka da shi qabla an taquma min maqami kafin ka tafi sai ma na kawo ka tafi sai kai haka zan zo da gadon subhanallah wannan bayani sai al-qur'ani shi yasa takaddanka maka ijili Allah mun ijili takaddanka yace wa inni yawasa kansa alaihi akan gadon yace la kawai ne mai yawan karfi ne aminu amincici bazan balla komai ba in balla wani abu in boye bazan yi ba zan zo maka da gadan lafiya tsau yanda yake qala allazi da'u ilmun min alkitab ana hadi gabi qala an yarda ilayka tarqum nagode rago falamma ra'ahu mustaqirran inda ومن جبر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم إيه مانا تو سيكا لورا دا كاراتون تو آيات الله يو دي كايلي في حكول چنك أباك صدقا يو in har aka da Muhammadu mai shinkafa karamin nan kusa da kai baka sadaka amma baka taba barin wayar ka na fara ba yawa akwai wani alkawari ne kaji eh dubu biya ishe ka to shi ke yawa za a baka dubu kaji yace ibritu yace zan kawo yace zan kawo maka shi sai kuma Sulaimanu bai ce uffan ba a labarin ibritu ya ce ko na yadda ko wani abu sai qur'ani ya rawaito sai ce qala allazi indahu ilmun min alkitab ka tafi da daidai qala ya ce allazi ismul mawsul shine ya ce wanda indahu a wurin sa ilmun min alkitab injiniya ne na littafi ya san at-taura masalan at-taura
masanin at-taura sai ce ilmul kitab domin littafi a lokacin Sulaiman shine at-taura a lokacin annabi Muhammadu Qur'ani a lokacin Isa Injila sai ce ana atika bi na a da u dake eh haka ne zabura ce da Sulaiman wawar sa Sulaiman Dawud gaskiya ne zabura ce zabura ce haka yake barka da zabura ce da mus daula da zabura ya aiki na Dawud mai kulakin dukan Allah Qur'ani ma kula mai kulakin dukan Allah kada da zikin da hulmu min al-kitab wanda yake da ilimi na littafi sai yace mu Sulaiman ana atika bi zan kawo maka kullura ana atika nan guda biyu ne ifritun min al-jinni ana atika bihi shima wannan allazi indahu ilmun min al-kitab yace ana atika bihi zan kawo maka qabla an yartadda ilayka qarruka fin jiranka ya hada da kasa ni na kawo shi da kafin ya tashi da gira ya kifta wanne fi sauri ina so mu tafi a karatun yana da fassara kamar uku Allah ya san goga na Ahmad Muhammad Zurusi gubbi wali anta bil akhira ga sani ga dan shagala kadan Allah za a huta eh ga sani idan yace akwai kaza to karka mai ko shakka akwai shi yace abla an yartada ilayka qarhu kafin iftawan kai duniya falamma ra'aw daga nan zaka bar karatun daga nan kuma zaka dauki karatu daga nan zaka bar karatu daga nan kuma zaka dauki karatu fadan mara a lokacin da ya ganshi mallam Ibrahim wa yake nufi ya ganshi to ashe wancan magana na Sulaiman kaga ni in dai kace ra'ahu lokacin da Sulaiman ya ganshi ba wancan bace na kake magana wanda yace ana atika bihi qabla an yasalli to ashe wannan ma mai ilimin kitabin Sulaiman ne yamma okay yamma ai karatun nake so in yi eh na take eh ko kana da daman ka kawo min magana inda na ilimi ne eh ai ba malaman Sulaiman muke ai inda annabi na kan kasa ba saman shi eh ina jin ka eh to kana nufin su kamar su Hasraju kenan mu dode karatun ba kwana ba sai ce fadan mara'ahu ra'ahu Sulaiman ko mustaqirran inda hu mu je mana dai gadan sa tabbata nan gare shi kala Sulaiman sai Sulaiman ya ce haza min fadlan da rabbi wannan fadlan kyautan ubangiji na ne muje dai liya bulu wani dunya zarrabce ni alhaji Sarato zan kai karanka wurin Halima ita ce maganinka liya bulu wani dunya zarrabce ni a ashkuru zan gode am akfur ko zan kafirce kai yanzu da aka baka Qur'ani baka gode ba ko baka gode baka ga makaji ga wani nan bai iya karantawa kuma yana sallah da ku a cikin jami'i bai iya duba ya karanta kai ka iya a karanta ka fassara ka duba ka dai to za ka gode ko ba za ka gode ba wa mata kamo malamai da kuma kowa da irin fasfata zai dauka eh kuma kowa ne akwai shi abin da ya gani eh su wa'annan malamai su uku ne wanne shi mutanen Annabi Sulaiman eh malaku da jama'a fada kaga akwai akwai aljanu akwai mutane eh to malaku guda biyu ya kawo nashi eh adruti ya kawo nashi kaga sauran mutane to Sulaiman kenan abinda Suraja ke fada don kowa ji yace a jama'a Sulaiman akwai tsuntsaye tsuntsu ya kawo nashi labari ifritu ma yayi kokari ya ce zai kawo nashi to sauran nan mutum to mutumin nan a cikin mutumin nan shine ya kawo amma ba Sulaiman bane eh ta fassara da Sulaiman a halin sarrafa fada kuma yana da kyau yana da kyau to amma sai mu dubo aya mu kama tafiya duk zan dawo yace a ashkuru zan gode am akfur ko zan kafirci
wannan shekara duk wanda ya gode wannan ba Suleiman ba da ni da kai duk ciki kai ne mai shukuri ina godiyar ne nafsi ga kansa wannan kafara wanda yake abinda Allah ke so fa inna rabbi ubangiji na ganiyun ya wadata nikira eh ne ana ji yace kare mai mushinci to kaga kullum mutun kenan ko fasarar da Siraju ya kawo ka dauka mutun ya tsara aljani kenan tunda kaga tsuntsu ya je ya taho da nashi labari aljanu ba a nema yi ba amma ga mutun ya taho da gado mutumin nan ko Suleimani ne ko ma ba Suleimani ba dai ka yadda dai mutun ya tsara aljani aikin da mutun zai yi aljani ba zai yi bai iya yau yanzu ai ka kan maganar da Suleimani ne da taruruwa to gashi Bature ya mai da shi anan mutun ne ga mana taruruwa ai ba igiya ba waya to gashi Bature ya bi yanzu ya mai da shi anan yanzu abin da ya rage ma su kadan ya rage dan kadan shine kawai ka sai kaya daga Germany ka gan shagaban ka kawai abin da kuma kake so ka gane duk wani harkar duniya musulmi aka ba su ne suka yi da shi an yaro na ba zai kaza ba an yaro na ba zai kaza ba ai haram ne yaro zai kaza ai kam yaro na ba zai kaza to wa'annan kayayyaki ko kakkam musulmi ne ya kamata ya aikata duk musulmai ne da duniya da lahira to yaya aminin qur'ani in ta'ala nakiru ala arjana tabi tafsirin gabana sirat yake kana sulaiman lil ifrit mutahaddisan bi ni'matillahi wa azimi fadlihi ana afalu ma la tasali anta an uhdirahu fi akhtar ma yakun mudda sulaiman yace zan kawo maganan kai kafin kai wato shi ya maida magana ana atika din wato ya koma da yace ifrit yace ana atika bi qabla an taqum min maqamika wa inni alayhi laqawin azza amin to kala da cikin da ilmu minar kitabi shine Suleiman sai Suleiman yace ana atika bi kai ibritu zan ka maka qabla an yartada ilayka tarfuka kafin kittawan idon ka ya juya shine inji Suleiman wala mara abu mutakarra inda wala kusin da Suleiman ya ga abin a gaban sa yace kala haza min fanal yaro Allah ta'ala sai aha ai a to ai haka nake son ka baba Adamu ka bar manja ka koma manja kanmu yace allazi indahu ilmun minal kitabi al'umman annabi an ce allazi indahu ilmun minal kitabi dole mu ce annabi Muhammad ya antu wa ila huwa sai a masalin da kitabi Allah ya ba a to ai shi Suleiman eh a zabura zabura malaman annabi Dawud almashan annabi Suleiman da mutanen Dawud duk kaga kaga za ka kawo sadaka ko ba za ka kawo ba dole ne sadaka ne ya fi magana ka ina so am take komawa wannan ai ni ne ni maganan ayishi ka gano ayan gobe kuma ayan mu su huce Ibrahim min aljinn ya ce ma Suleiman su biyu suke magana Ibrahim da Suleiman ya nemi gudumawa wanda zai kawo mar gado Ibrahim ya ce ana ace ka bini zan kawo maka kaga kaulan na Suleiman qabla an taqum min maqamika ka duka ni kuma yi wata kansa ce wai ni alaihi laqawin amin sai aka ce qala allazi indahu ilmun min alkitab allazi wani indahu dake wurin shi Suleiman ilmun min alkitab ina da ilmin littafi sai ya ce ana aji ka bi zan zo maka da shi qabla ayyan tanta ilayka tarbuk kafin kiftawar ido zaka gan shi fadan mara ahu Suleiman mustaqirran indahu sai ce qala hadha min faladirin kaji fasara biyu ko uku eh ko kuna kan wannan ni ina kan na malami na to ɗan uwa makaranta abinda yasa muka ce aje a nemo ilimi qur'ani bai kawuwa a ƙara wani sura daga wannan surorin fatiha zuwa nasi ya ƙare
amma gano abubuwa har da mu sha a dawo da mu a sake dawowa da mu a sake dawowa da mu ba zai kare ba kuma kan koyo zan ga miki duk yadda mutumin kasan kudu ya ji Hausa in dauka maka tun daga lafiyan bari bari zuwa bakin ruwan tekun bai iya Hausa irin na Badauri ko Bakatsine ko Bakano ko Bahadeji har abada domin in ya goyi ka san yana ban ce baka zage zage iyaye na ba wannan mutuce ne to baka iya gane Qur'ani dole sai ka san Larabci na ji wata mata an tambaye ta a media mace ta tambaye ta aka ce Qur'ani ya ce fankihu ma qabalakum masana wa sulasa wa ruba sai ta kalkale da dariya malama ne doctor ga zanna ta kalkale da dariya tace to kai baka je makaranta ba kasuwa kake eh tace harkar kasuwa ko na dan kasuwa ne tace ka komo makaranta ka zo mu gwada maka mazana wa sulasa wa ruba ba mu alaba muna nufin ka tara mata 12 ko 9 bane lokaci guda amma ni ba zan maka bayani ba sai ka dawo jami'a ka same mu to kaga dole ne mu taimaki ƴan mu su koyi larabci Allah ji dan Ahmad Chanchan gele bude wannan makaranta larabawa aka ɗebo yaran da aka yaye a ciki na larabawa wasu daga larabawa da wanda suke gida da wanda suke waje sai dai Allah domin lokacin baba wani idan kun ga yadda ya zo ya fara zan tare da dokon mana bazare ne fa ya zana hacha hacha na su ba mu son hacha sai ya doku sai dai dan university abin nan in ba sada bai zuwa Misra yayi magana da su sai a dauko ɗan bautan kasar sai a kawo mana to yaran mutum dole sai ka koye shi saboda haka ku biya kuɗin makaranta ƴanku ni da ku dai larabci ya wuce turanci ya wuce mu je mu kawo mu ƴaƴan mu su koyi turanci da larabci da faransanci mu yada addinin Allah kai da ka ba uba mai shinkafa dan kai iya larabci ya tace Qur'ani ya san fasara kana da lada to ka nuna masa aikin alheri baka nuna masa aikin banza ba idan an zo turanci ya gama faransanci ya gama in an zo larabci an zo gira in an zo kira Qur'ani yayi warsh yayi haf wannan shine babba a gaban mu shi yasa dan zo nan nace kaga fasara wannan ya nuna maka a tawakkal Sulaiman tsuntsuya ya nashi basira a tawakkal Sulaiman aljani ya nuna nashi gwaninta domin da an bar shi zai kawo yawa amma sai kuma mutum ya zo ya wuce aljani ya wuce aljani ya wuce tsuntsu kuma da harkar na ilimi ne domin karshe da aka ce wanda ya kawo ba zalibi bane qalan ladhi indahu ilmun sai da yake da ilimi ya kawo a sai din ba ilimi aiki ya lalace saboda haka ƴan uwa mu koyi ilimin mu yi karatun kuma kai da ka tafi makaranta kaman ka je grade 2 ko diploma ko university to wallahi ba malaman da ke koyar da kan nan sune malaman kadai ba zan maka misali da kaina mun je na sin eti muka je makaranta sai na je ne tabargaza na ce salatul fati tayi kaza ni ne farkon a gombe hankali sai tashi za ka zo makaranta ka ce ga wani na kafa ka mutane na ce salatul fati kafa ɗaya ta Qur'ani sau 6000 sai wani ɗan ƙukari rajin sunansa yana da rabe sai wani malami ashe malami ne saurayi ne yayi zanzaro sai ce malamin nan da ya ce salatul fati kafa ɗaya ta Qur'ani ka san shi radio an ce dan gongola ne lokacin gongola ce sai ce na san shi dan kibbi sai ka zuwa gidana su biyu ashe malami ne gaggari ya ce ina wurin sai na nuna masa wurin sai ce in karanta sai na karanta ashe duk kwaba nake yaji za su tafi tun da ina da kuɗi na ba a malami naira 20 wannan naira 20 da suka tafi gari na wayewa sai Rabi'u ya hado da nace nace ya bakonka ya gane sai ce an yi fada nace ya kuka yi fada ya ce kai jahili ne baka iya karantawa ba nace shi ya ce nace yanzu ina ina sai ce an yi mana bakan jawo shi ba nace sai na je sai kai ne inda yake sai ka da kuma da tun da bai iya karantawa ba ce baka san nahu ba baka san balaga ba nace zaka koya mun sai sai zan koya maka
je ka sori tai sai na sori tai kwara dai dun ban yanda da shi ba kafin sati biyu sai naga ido na fara haka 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 a sai gama mun da na daya sai gama mun da na biyu to ni nake mace fa ne kuma karshe sai karatu to in ajin ma ban zo wato wani da kaje na yi zalala shi nake kadara in nabi wa'azi ma kan abin da akwai a makaranta kafin a iya koya mu to kaga ba malamin aji bane kada a cikin class din ku zaka samu malamin ka shi ilimi wannan da aka kawo sarajo a ajin ku ai gwamnati ne take biyan shi to shi ko wannan arin ku ina kuzar ka yafi ka sai da ya koya min nahawun nan da balagan nan taka yace to yanzu kuma nace koya min tajwidi nace ani qur'ani ne da aka samu mu a bar mun kayana sai yace nan gaba Allah zai kawo mai koya maka sai idi jingir nan shi ya koya min tajwidi saboda haka ilimi duk inda yake ka same shi a lajin sarari ka sunkuya ka dauki karatu in dai mutumin ya ce zai koya maka ai to aje mu da to ya bika to ya bika F3 kawai ko F2 ne da wani abu sai Sama'ila Idris ya bugo mai ya ce malamin ka ya rasu ce Allah ya ji gan shi domin Sama'ila Idris da ya gan shi sai ya ce wannan ya fi ne bishi shi da kansa ya ce Sama'ila Idris ko ka san da shi muke gada sai ya ce mun ka bishi kaka gaya ma kowa kai dan makaranta na gaya maka Allah sa ka ji ka kiyaye musamman kai an cewa mai taurin kai qala najiru la arja أم تكون من الذين لا يهتدون كجا أنزو دا قدو قدو يا سوكا قال سيد سليمان يجي نكرو لها عرشها إن أنت نكرو asanyar da za a yi wannan kayan katakon na saman nan ya koma kasa nan ya koma can wannan ya koma can kuma gado irin na mulki a can da jizayin din shi Sulaiman ya ce nan zuwa za mu sa ido mu gani a tata ji za ta shirya ta gane gadonta am takunu ba am yakunu ba am takunu ko za ta kasance minan da zina daga cikin waɗanda la ta duna ba su a kintsuwa su gane kayan su in ta gane gadonta za mu gani in ba ta gane ba ma za mu gani sai a yamo قالت لأنه وأوتينا العلم من قبلها وكنا مسلمين ولما جاءت شيخ الكيسوبا امرأة داما أقسام ولما جاءت امرأة كم شيخ الكيسوبا kuma kaga ganuwanta har yanzu yana ne ya babballe wani dan wasu kungiyar Alhaji Sirajo wani dan shi'a ya je can kasan sai da yaje dauko hotunan abin da komai ya kamana ga katangan ga menene ya babballe duwatsu da duwatsu akai gini a yaman ne ai ila haka za arshiki haka gadanki yake kalan tace ka annahu kamar shi yayi kama da shi amma ba sai kuwa shi gadan wa utina al-ilma Sulaiman yace an ba mu sani min qabliha kafin da zo wa kunna muslimin da mu da ita duk zamu zama musulmai ko mun kasance musulman ga baki daya aha wa rada ma kanat ta'mudu min dunillah ya ya inna kanat min qawmin kafirin wa sabbu ya tsare mata hanya makananta azuru abinda take bauta min dunillahi ai ka kalle tattaban ya hana mu gane qur'ani kada ran kai bace ko duk sai tattaban ya hana mu gane qur'ani ba mamaye laushi a qur'ani duk malamin littafi bai laushi a qur'ani yana nan can wajen littafan nan ba dare ba rana yayi haka da glass din shi in an zo ya sallah ce wa shamsu wa ruha wal kamaru iza talayha kace ba haka ba a ce sarki ya nada shi uban sa ya gada uban sa ya gada ka ja da shi a kore ka yawa wa saddaha ma kanat ta'bu abinda take bauta min dunillahi ashe duk wani abu ka kula da min dunillahi wani abu wanda ba Allah yace ayi ba sunan shi min dunillahi annabawa ne mala'iku ne ko wani tarkace ne in dai su kake bauta ba Allah yace ayi ba min dunillahi
inna ha ita madan kana ta kasance min qaumin daga mutane kafiri na arna da can tana cikin arna in kana la da qalan sar falamma ra'atu atibatu lujjatu wa qajabana an saqalha قال إنه فرح ممرد من قوارير قالت رب إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين لا مسلمت ta musulunta ta zama yar aljanna ta musulunta na ta dace mu ma mun dace kila da ha sai aka ce mata ba sai ka da Suleiman ba kila da ha sai aka ce mata udkhuli fi sarki shi ka fada ya Allah asah fada bamba falamma ra'atu lokacin da ta hangi fadan hasibat utazuci lujjatan te kunni kaga abin da nan Imran ya zo mana da shi mai sunan shi da Zaluddin abin da Imran ya zo mana da shi na zamanin Sulaiman nan kaga yanzu shi ake yi a gida in kaga zaka ga za a yi na gado za a yi na daki kaga ga kifi na yawo amma ko ba kifin bane ga ruwa a gaban eh ga ruwa ba kuma ruwan bane to saboda haka Sulaiman ya sa ruwan ko mina musulmi Imran ya je binciko shi kawo shi ga abin kifaye ga komai suna yawo kana kallo in ka sa kafa sai ka ji tudu amma za kafa na faru daga ganin da kaga koki sakatar ya suna shi da turanci aquarium eh aquarium are you sure no ya ko aquarium identify aquarium the boy me kace mo bur me kace aquarium thank you my friend god bless you sorry I am student okay ila da har yace mudu kullin sa da shiga wannan farfajiya falan ma ra'a lokacin da ta ganshi hasibat ku sai ta zuci lujjatan kace lujjatan ke kun me zurfi wa kashafat sai ta koranya an sa kai ha kafarta kawayanci tai eh mu ce kawayanci ne a to ne zan fada mun je misira da malala rasa sai aka sauke mu a wani hotel muna zuwa hotel din da dama kafi ne kafin ya zo Najeriya ana kafa sai kofa ya bude aka banna aka banna shi na shiga ne ta wanka da mun fito na ce malala dama awa hudu aka babu na fito na ce kai wanka yace wallahi naje sun koyawa in yi wanka sai na ga wani mutum nace shasha shi ai kai ne yace Allah ba da nace wallahi kai ne yace yace da ila illa ta nace ai ni ban taɓa ma zuwa hotel a duniya yi wanka irin wannan baro ya min dadi ga tawul sama da goma kaji daya ai abinda mutum bai sani bai kawo shi ba dai mun je Abuja muka sauka shugaban kasa sai kama mu hotel sai nace driver na sai aka kama mishi an zo ba adamu wannan sai aka bashi ki sai yace malami ba bani ki bane sai kaga jamin tiya dan na shi sashi a cikin kofa yana sa sai kofa ya bude far yace a a to ai abinda baka san shi ba to dole ne kawai ka bincika to ita duk mulkin ta ta tai bata san wannan ba ita kuma sai Allah ya bata gadon da Suleiman shi kuma bai ye sai ya bata gadon da shi ba ya ce wuci rami kulli shay'in ba ya wato shi kuma ita tana da gadon da shi bai da shi to ita ma ta zo kofar fadar ta ga abin da bata da shi kal Suleiman ya ce innahu sarhum ai wani marmara ne mumarradun wanda aka goge shi min kawarinin kawarin ne aka gyara shi aka mai da shi haka in ka ganshi ga suffan kifi ga suffan kwado duk suffan da kake so ko kada ko me kake so haka za a maka shi kala sai ta ce rabbi ya allah kaji kalmar musulunta ta ce inni zalamtu nafsi na tuci kaina wannan ana kawo kalmar musulunta inni zalamtu nafsi ta ce na zalunci kaina wa asalamtu yanzu dai kan na musulunta
ma Suleiman Suleiman shi ma ya musulunta mun mika wuya lillahi ga Allah rabbil alamin ubangijin duniya baki daya sai musulunci ya musulunci ya tabba wala mala sakatare ya budo wani kofa kusa yau karatun namu in kana da magana kai ne yace ya aure ta to wannan labari ba mu shi bamu da wannan labari Qur'ani bai ba mu labari ya aure ta sai dai an ce lokacin da ta bude kafanta nan an ga kofato wannan kuma kai ka san inda na jiyo ka san inda na fada Allah kare mu tawwa wa la bana arsalna ila samud aqam da kisan Suleiman Allah shi albarkace mu da abinda muka karanta Allah shi kara mana basira da ilimi da tsoron Allah wa ragadarsan na hakika mun aika ila samuda zuwa ga samudawa akhabun dan uwan su salihan mutumin kirki kuma magana akhabun nan fa kun tuna da wani mai karatun Qur'ani zalla da yazo daga kasan Yarba har Allah ya karbara sa bai dade ba kaga bai yarbi aka samu lokacin mun fara mun samu wannan guri ali yazo tudun wa Yarba suka cika kaman a mutu yace babu dinkali sai alqur'ani wani matashi aka rikice dukkanin aka ce dan mutum ne ya zo da shi kada to ni kuma ina nake jin garbanci a dake kaji kullun gashi yanzu ai Hausawa nake wa idan fulani suka taru fulani zai masu ashe dan uwar da kullun Allah ke kayarwa ya ma dan uwar su bayani akamu salihan salihu yazo yana musu bayani yace alibudullah ku bautata ma Allah bai zaho sai suka waye gari fariqani ai kaman mu da yanzu fariqani muke ga mutum zai salla da qur'ani kuma yana kaman qur'ani da qur'ani zai salla amma yana cewa qur'ani bai isa ba har ma sun waye gari ya kace muna suna husuma suna jayayya to ai haka muke hali yanzu ai in kace masa qur'ani hankali ya tashi kaman ka ga masa wani abu wanda yake wajen addini Allah ya kare mu mu qala ya qawmi lima tastajiluna bi sayyati qabla al hasana la tastaghfiruna Allah la allakum turhamun qala salihu alayhi salam ya sayyid qawmi ya jama'a na lima tastajiluna dun me kuke neman gaggawan bi sayyati mugun abu kabla da hasanati kafin abu mai kyau yazo kuna neman gaggawa kada ku dauki abu mai kyau da mummuna la za ta saka birun Allah dun me ba za ku nemi gafarar Allah ba Allah ba yana ji da istighfari Allah yana ji da istighfari laula tastaghfiruna Allah dun me ba za ku nemi gafarar Allah ba astaghfirullah shi yana kawo lafiya yana kawo jan kwana yana kara kudi yana kara imani yana kara lafiya la'allakum ana qauna de turhamuna za ay jin kan Allah kai jin kan qalu tayyaruna bika wa bima mahak qala ma'irukum inda Allah balantum balantum bal antum qawmun tuftanu adu suka da dangin nabika mun shiru mutu da zuwanka zuwanka ya kawo mana balai ana zaune lafiya ka bata kasa kai wabi man ma'aka wa'anda ma ke tare da kai zuwa ku ya kawo tashin hankali da ana zaune ai mauridi lafiya ai dariqa lafiya ai wane ne lafiya da zuwan ku duk ku fada abubuwa kada zalu ya ce da'irukum inda Allah shukrucin ku tuni tun daga wurin Allah ne Allah ya halice ku da ma kutsi na duni balantun ku dai kawun mutane ne tuftar nuna da ake garanta su eh Allah ka tsare mu da zatin ka wa kana bil madinati adrahi yubtiluna fil ardi wa la yuslihun kaga be kira suna ba amma yace cikin birnin nashi jis adrahi akwai kungiyan jama'o'i jam'iyya guda tara ko kace jama'a daban-daban guda tara ko kace kungiyoyin jama'a guda tara waɗanda suke kokarin kai masaluhu hari ba su buƙatar Salihu yayi wa'azi
in ka duba kamar kace jama'atu nasar islam izala fityan jundullahi duk wa'annan da baki da sauran kungiyoyi ba mai kaunan qur'ani ya tafi kan kasa kaga yufsiduna fil ardi ya tabbata mabarnata ne akan kasa ba su buƙatar qur'ani wala yusluhuna ba su jara aiki su hana wazi sai an tambi mutum ya san nahawu ya san baloga ya san sarab ya iya kuma wannan ba duk ƙarya suke maka in ka zama limamin wannan kaf matukar dai baka kafirci irin tasu ba za su baka ba a'a kar ka maka kama iya ba za ka yi irin nasu to ba za ka yi irin nasu ba a kaman jarabawan Abuja da kai duk ɗan gari ko suka ci ɗan gizala da goraye suka shiga tun ma ba a gama ba nace ba za su ci ba da kuma yadda rika suka tsaya suka dauko mala'iku masu karatu suka saka aka dauko suka bi rugon me dama shi ne balala ba karatu ba takarda shi ma haka wannan aka zo za a jaraba da su nace a da kun nemo mala'iku nan ɗan uwan duk su mala'iku suka nemo waɗanda suka yi jami'a dukkan man da ka faɗa suna iya bata shi su kawo nasu yawwa suna iya risalar suna iya risalar ka in ka bata wili in ka kawo shi zai ci a da haka kai su mai da ƙarshen nashi farko yawwa ta farkon ka da kai ko la barka lafiya muddi in ka ro da qasamu billah la nubai idan na wa ahlahu thumma la aqulan li walihi ma ja'idna muhlaqa kaishe mu ba a garin nan ka fada mun fada ka fada mun fada wannan abu ya isa taqadamu to jama'a lura taqadamu billahi sun rantse da Allah wa aqsamu billahi suka ce to bari mu gaya maka duk ranan da kaga baka a duniyar nan da jama'an ka muni lanubayyi annahum zamu kwana don shirin kisan salihu wa ahlihi da almajirasa summa la naqulanna sanna zamu ce li walihi ga masoyansa waliyansa ma shahidina ba mu halarci mahlika inda aka kashi almajiransa maballe shi wa inna mu la sadiquna masu gaskiya ne sun fasa wa magaru magaru wa makarna makaru wa hum la yashuru Allah ke faɗa maka wa makaru sun yi tanadi yace kuma tanadi wa makaru sun yi makirci makaranta ne Allah ya ce to tunda sun iya su ma ni na halice su sai ni ma wa makarna sai ni na wa nawa ta da din makaranci ma ta ne din wa hun da shukuruna ba su san yadda abin zai faru ba su sun sa litinin za su yi shi kuma yayi daren yau in an yi mitin dama za a yi kaza za a yi kaza to a bari ran kaza ga watan kaza kwana 11 to ba akwai kwana 11 ba to a daren shi sai nashi wa kullu ashkuruna kuma ba sa ji ma abin zai faru ba sa ji dan maka misali kamar da aka kasan nan shagari na mulki ana targa komai an shirye duk komai za a yi ashe so da sun yi shiri daren Umar dukko ma je kesare bata Adan yana mitin shi yana dawowa gida ma ka sojoji ashe an yi mulki shagari na hannu shagari ya so kafi nan wajen Abuja an kama shi shi can yana kokarin abin nan mai ya dawo gida ya kwanta abokanai suka zo ta kai ake nema suka fitar da shi suna fitar da shi ko na zuwa gida to ai haka Allah ke ma bayi ku kulla tsiyarku kaf gad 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 yan dare dai sai a kashe su a mido zati mana maganin tunan numar jibo babu wakari bagana abi batu makarihim annana da mauna wa qawmahum ajma'in ya rasulullah fanzur ka duba kaifa kana aqibatu makarihim yaya karshen tanajin su annamuni Allah kamar maganin tunan nu haka damarna muka nike su ta damiran nikewa wa kawkawun da jama'ansu a jama'i na baki ɗaya gashi yanzu tonon wurin ake ana ganin kawunan su
ko da kan ba ade kakan malam Aminu sai ganshi haka gashi nan gashi waya nan ana ta tono yanzu ana ganin kawo ne kaga kan kuwa daki fajbadil gamuudu mukhawiyatan bima zalamu yace fatilka wancan buyutuhun dakunan su yana nan kuma a dakunan ake tono gashi cikin wani ana tono su yace dakunan hawo yakan an juya shi sama ya koma kasa yace bi mazalin mu saboda zalincin su yace inna fi zalika cikin haka da ayatan akwai aya li qaumi ya'lamuna Allah kawai da suka san Allah kawai wa alaynal ladina amanu wa kanu yattaqun kan ji karatu Allah ka tsere da su kasan yana haka sai ga moto ai haka ji kaka dubi jirgin sama sarkin musulmi yaro daya fito da mata guda biyu da yaro daya sunan shi Nura sai suka sai tura su kawai ya kwace su ya ba su wa'azi ya kuma ba mu wa'azi wanda nan da zina amun kana gani a jirgin ruwa ana tafiya mai tsawo fa kai kun sai jirgin ruwa wasu su tsira sai a tsora su kan wani abin da ya ga dama suna zaune har a zo a dauke su waɗanda ake so su malami su tafi sai a tura su ta kashin ruwa su tafi mu sai a ce mu hau sama balan balan banza Allah ji kansa malai do sai na ga maka kafin tsaye da karatun nan da aka zo wajen nuta a jirgi kai sa malai do su abauci aka fi ka da kakin soja akwai wani wuri a siya be dan jirgi ana haihuwa da su ne ne kwago na san wuri ne na taba hadewa in ka haye sai ka je iko wurin nan nan dai ba har gobe da suka zo wurin daidai sai jirgin inji ya kama da wuta duk cikin su ba wanda ya iya ruwa sai aka jefo balan-balan in mutum ya kama balan-balan sai balan-balan ta tsame sai ya kasa ya mutu sama da jirgin su ya ce gani a kayan soja ya ce sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wuta kuma sai karuwa take duk jirgin nan sun fada ruwa ba wanda ya kira sai can sai jirgi kawai sai in wutan kawai sai mutu da kansa yace da gani sai mai jirgi Allah ya tsere da mu yace domin nayi tunani in na fada ga kaki na ni ko ba ruwa ne iya ba balan balan ko duk wanda ya kama sai dai Allah ya tsere da kai tsira shine na Allah kawai in ya ga daman tsere da kai sai ya tsere da kai wa anjayna allazina amanu muka tsere da masu imani amma da mu za a yi magana wa kanu yattaquna sun kasance kafin mu tsirar da su suna tsare dokokin mu ka gane karatu wa anjayna allazina amanu billahi wa rasulihi wa nuril ladzi anzalna wa kanu min qablin naja yattaquna suna tsare dokokin Allah in ba a tsare dokokin Allah magana kira ma ba ta tsare ya mana addu'a malam Aminu ربنا آتنا من دنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها وارحمنا
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم رب اجبر وارحم وأنت خير الراحمين رب ارحمهما كما ربياني صغيرا كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يأتيهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحياتهم فيها سلام وآخر دعواهما للحمد لله رب العالمين